Ana san cutar da ni wa zai share min kukana. Bani da kowa bani da komai, Allah ne gatana. Bara na ba ku labari na soyayya ta farko. Mun shaku da wanda ke so na guri na mata baiko. Ta sani wani hali domin wasiƙar nan da ta yi, da na karanta ta bacin da ke ciki ta mini sauko. Na kasa bambanta fari baki waye zai hasko. Ni dai tunanina na samu wadda take ƙaunata. Abinda ban yi zato magani nake yau ta min gata. A sannu nake tafiyar ta, hakan ya sa na fahimta ashe akwai kudiri a zuciyarta da za ta yi ta. Allah ya tona asiri da sharrin nan da take mini fata. Ina a zauna abokina ya kira ni yana nema na, ya ce akwai wata ya da ta zo jiya yau ma ta yi batuna. Tana faɗar auta a ko'ina shine zance na. Na kasa ganewa faɗa mini shine kudirina. Idan akwai matsala faɗa mini kaji abokina. Ni za ni sasanta kukar da abin ga ya kai ku a rana. Tambayar da na farko sunanta ya ce san bata faɗa ba. Yaya kamar ta take ta ce da ni ba zai gano ba. Abin ya dame ni na rasa ni zance duba. Ya bani lambarta idan na kira ba za ta shiga ba. Kewai mutum ce ke ko aljana ba za ki fito ba. Akwan a tashi ashe ta yi shirin cuta mini kunji. Na shiga damuwa sirrin ciki na barwa hanji. Ina wajen aiki na radiyo wai ashe ita taji. Ta kira iyayenta suka je wurina suna mini gunji. Yau da daddare wadiyarsu shine sila yau zan shiga keji. Mike faruwa wai suka yi shiru yau na shiga hannu. Cutar da ne wadiyar suna manta yau dai zan gano. Suka kai ni kwamsariya asiri na shi ne suka tono. Suna faɗin ra'ayin su ga kwamsarwa zai sami na hannu. Wai na yi laifi ne kuma na sani za hukunta ni. Diyar suna gefe tana kallo na tana mini gwalo. Tana ta kus tana faɗar nasa ta aƙilo. A bar ni ma na faɗa yau an hana ni ina zan bullo. To ka ji labarin mai saurare ko mai kallo, sai ta biyu za ku ji me ya faru da ni ko masoyana.